A Najeriya, dakarun runguna ta ɗaya na Operation Fansar Yamma da ke aiki a yankin arewa maso yammacin ƙasar sun sami nasarar kama wata mata ɗauke da alburusai masu ɗimbin yawa, ciki har da wasu na musamman da ake zargi za ta kai wa rikakken ɗan bindigan nan ne da ake neman ruwa a Jallo wato Bello Turji a cikin wani ƙungurmin daji a jihar Zamfara. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, babban jami'in watsa labarai na rundunar haɗin gwiwa na Operation Fansar Yamma, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad. Mun yi nasarar cafke wata mata mai suna Shamsiyya Ahadu mai shekaru 25 da haihuwa. Ita dai wannan mata tana ɗauke da alburusai guda 764 da kuma ma'adinin alburusai wato magazin guda 6. Bincike ya nuna cewa waɗannan alburusai da ma'adinan alburusai an tanaje su ne don isar da su ga maɓoyar ɗan ta'addan nan da ake nema ruwa a Jallo da ake kira Bello Turji. A ina aka yi wannan kame? An kama ta ne a gab da la'asar na Asabar 28 ga watan Satumba na wannan shekarar. Wato jiya Asabar kenan. Tare da abokin laifinta wanda direban babur ne, ana kiran shi Ahmad Husaini. An kama su ne a yankin Badarawa da ke ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Ta yaya aka gano ita wannan mata da abin da take tafe da shi? Kaman dai ya biyo bayan wani rahoton sirri ne da muka samu dangane da cewa akwai yunkurin safarar makamai a hanyar Kware zuwa Badarawa na ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfara. Nan da nan dakarunmu suka dukufa wajen kafa sansanin bincike wanda hakan ya kai ga an cafke su waɗannan waɗanda ake zargi. To ya aka yi da waɗannan mutane biyu da aka kama kuma da abin da suke ɗauke da shi? A halin yanzu dai dukansu suna nan wurin jami'an tsaro don gudanar da bincike na gaba a kansu. Sakamakon wannan ne wannan runduna ta Operation Fansan Yamma take ci gaba da jinjina ga al'ummomi da suke taimaka mata da bayanai, kuma take kira da cewa kada al'umma su yi ƙasa a gwiwa wurin ganin cewa sun taimaka da bayanai sahihai wanda za su kai ga samun nasara, domin harkar tsaro da inganta shi ta rataya ne ga al'umma gaba ɗaya, ba wai aiki ba ne na sojoji ko kuma sauran jami'an tsaro. Dole ne sai kowa ya haɗa kai, mun sa hannu gaba ɗaya a wuri ɗaya domin ganin cewa mun samu nasarar daƙile waɗannan ayyuka na ta'addanci da suka addabi wannan yanki na arewa maso yamma. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi kenan, babban jami'in watsa labarai na rundunar haɗin gwiwa na Operation Fansar Yamma a Najeriya. Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV. Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Idan wannan ne karan farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.